Waƙoƙin da Fati Nijar take bugawa a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar ita ma ba a bar ta a baya ba, sabida irin abubuwan da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara yake aikata musu, ita ma ta ce dole sai ta taɓa shi. Gaskiyar magana a kan Fati Nijar, ita ma 'yar ƙasar Nijar ce, kuma tabbas tana kishin ƙasarta kuma tana son ƙasarta. Duk irin abubuwan da suke faruwa kowa na yin mamaki a kan Fati Nijar. A yanzu haka ita ma ta saki sabuwar waƙa a kan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, kuma ta tabbatarwa da al'umma cewa ba za ta bar shi haka ba, ita ma yadda yake taɓa mata shugaba sai ta taɓa shi. Sauke Muhammad Bazoum shi ya sauko da komai a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar da irin cin mutuncin da ake wa ƙasar. Tabbas masu sauraro, duk irin abubuwan da suke faruwa kowa ya ce in dai su ne za su taɓa Dauda Kahutu Rarara, shi ma sai sun mai abin da ya wa ƙasarsu. Masu sauraro, barka da warhaka, barka da sake jimurin sake kasancewa da mu a cikin wannan channel ɗin ta mai albarka, da muna roƙonka idan shigowarka farko cikin channel ɗin nan da ka daure ka dangwala mana subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To fa, ana wata ga wata. Haƙiƙanin gaskiya a kan Muhammad Bazoum da kuma Abdurrahman Chani da kuma mawaƙiya Fati Nijar. Tabbas Fati Nijar duk irin abubuwan da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara yake aikata musu sun rabu da shi ne. A yanzu haka ta ƙara tabbatarwa da ƙasar Nijar cewa ita ma dole sai ta taɓa shi. Duk irin abubuwan da yake sun rabu da shi ne, amma yanzu suna daidai da shi. Haka yanzu mawaƙan Nijar su ma sun fito suna taya Fati Nijar fafutuka a kan mawaƙin, kuma sun tabbatar da cewa za su yi waƙoƙi kala-kala, kuma za su yi waƙoƙin da ya wuce na Dauda Kahutu Rarara. Haƙiƙanin gaskiya duk irin abubuwan da Nijar take ciki ba kowa ne ya sa ta ba, face Muhammad Bazoum. Shi isa ƙasar suka ce ba za su yarda da irin abubuwan da yake musu ba. Suka ɗauko Abdurrahman Chani suka ɗora shi a matsayin shugaba na juyin mulki. Tabbas cikin jamhuriyar Nijar ta samu ƙalubale kala-kala. Duk da irin abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, kowa na tofa albarkacin bakinsa a kan ƙasar. A yanzu haka masu sauraro, muna ɗauke da cikakken bidiyon da za ku ga irin abubuwan da Abdurrahman Chani yake aikatawa. Abdurrahman Chani dai shugaba ne na juyin mulki a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, da irin abubuwan da ake yi da kuma irin cin mutuncin da ake shugabansu. Hakan ya faro asali ne da irin abubuwan da shugaban yake cewa ƙasa ce babba, ƙasa ce wadda ake shigowa cikinta, kuma ƙasa ce mai faɗa a ji a kowace jiha. Tabbas ƙasa ce wadda mutanen cikinta suke Allah wadare ga shugabansu, wato Muhammad Bazoum. An zaka masu sauraro, muna ɗauke da cikakken bidiyon da za ku ga irin abubuwan da Abdurrahman Chani yake faɗa a kan shugabanninsu da suka sauka daga kan kujerar mulki. Mawaƙiya Fati Nijar ta fito ta yi waƙoƙi kala-kala, kuma ta ce ita ma ba za a bar ta a baya ba, dole sai ta yi wa jihar ta waƙa da ƙasarta. Tabbas ƙasar jamhuriyar Nijar ƙasa ce mai girma, ƙasa ce kuma wadda ba wanda yake magana a kanta sai shugabannin cikin ƙasar. Tabbas ƙasar Nijar ƙasa ce wadda mutanen cikinta suke irin abubuwan da ransu yake so. Haƙiƙa masu sauraro, duk irin abubuwan da suke faruwa kowa na yin Allah wadare ga wannan shugaba, wato Muhammad Bazoum, akan irin abubuwan da yake faɗa. Tabbas haƙiƙa masu sauraro, duk irin abubuwan da ƙasar jamhuriyar Nijar take ciki ba kowa ne ya sa ta ba, face shugaba Muhammad Bazoum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mawaƙiya Fati Nijar ta fito tana yin waƙa a kan shugabanta, wato Abdurrahman Chani. Tabbas Chani shugaba ne na gari, kuma shugaba ne wanda za a jinjina masa akan irin abubuwan da yake yi. A yanzu haka ƙasar Nijar ta fito tana yin Allah wadare ga wannan shugaba nata, wanda ta sauke daga kan kujerarsa, ta mai ƙarfin hali da irin abubuwan da yake aikatawa. A yanzu haka masu sauraro, za mu ci gaba da kawo muku irin abubuwan da suke faruwa a cikin babban ƙasar nan, wato Nijar, da kuma irin abubuwan da ake aikatawa a cikin ƙasar.
Tabbas haƙiƙa ƙasar Nijar ƙasa ce kuma mawaƙanta mawaƙa ne. Masu sauraro anan za mu dakata da muna roƙonka idan shigowarka a farko cikin channel ɗin da ka daure ka dangwala mana subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa domin taka ne za ka dinga samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kuma muna godiya da sake kasancewa da mu da kuke a kowane lokaci.